ga wata kawa kamar ta yace a rodo na rubuta ba wallahi yana yi marin kowa ba kawai ba ganin kana mai alluran ga wallahi ba banza ta haka ci ba na san take inda ne ma wallahi sai na halaka ka sai na mara matarka kuma wallahi duk ɗanka ya to sai na buge shi kuma sai na ce ma ɗayana duk wanda ya to cikin ɗanka shi tika mai mugun kashi wallahi ya kora shi gida dai ni za ka mara matata hakkai sai na mara yan kumbure ma yaska dan neman mai idanu kamar na awaki wawa ba kawai mugu a zalumi wallahi da sai na kumbure ma Oscar ka manta da yana superstar wato har na ya tunanin radda yana superstar wai ni na dawo haka jai kaga wani gayi tan hala Oka ‘yan wahala, kai ni wallahi ba mai iskancin kyale shi. Kace ba shi yaro sai na dace ma hannu in nisa ko kasa banda mutunci. Bai shi kama dan roba wai shi zai marin matata. Ma bakin ciki yarinya kamar langa-langa ta walda kato ya wala san. Har tautun da caje ni ta kai. Wallahi ba duk kato ka imin ba amma ka shi ta gaban. Wallahi baba yana ganin bai da imani kan naira 100 yana ya kura ka gidan ga. Ba ganin ɗana yaki wallahi sai ka biya za kwana garin ga. Yaro ban kuɗi na banda mutunci. Ai baba wallahi wa sai na boye makoyin ba ko kwandala wanda in kana ai hankuri a in samu kai in baka yi ka bari. Yaron ga baka san kowa anni ba yanzu labari na aka baka. Kan naira 100 wallahi ina ya saran ka ni da ɗaya. Yaro kwanci bai gane ka ba kan naira 100 ka tabbar gidan gadan bata biya ni ba. Yaro jikin ka ya barawa cikin na mutunta ma in ɗebe ma wuri guda in kyale ka.